A nan da ya ce Kwankwasa Madugu. To Madugu. Zaben shugabannin ADC na Kano ya adalci. Allah sarki. Domin kaso 80 aka bashi amma ya ce a rage a ba saura a bashi da 60. Allah sarki. To Kabiru. Na'am. Waɗannan ne fa na masu tsuntuwa. Ya ne fa da masu tsuntuwa. Muna tafiya sai na ce miliyan 1. Naira 100 zan baka har ta kai mu da dambe. Wani zo ya tarar da mu ya ce me kuke faɗa ya ce akan miliyan 1 ne. To miliyan 1 da aka yaya ya ce wallahi tafiya muke ya ce muka tsinta 100 zai ban yi kuma na ce ban yadda ba muka fara faɗa ya ce ina miliyan 1 suka ce ai zancen tsuntuwa ake yi. Abin dariya in ji ba ya ce to yara Allah ya yi muku kuruciya sai yaro. Na ba duniya albara. Yanzu in banta abin Kwankwaso ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta fashe. Kai da ake cewa jam'iyyar nan babu kana na karɓi kaso kaza a wani garin ka karɓi kasan ka bar kaso ka tafi gurin kaso ya kare baka sani ba Allah dai ya shirya mana jama'a muna ta roƙon Allah ya ƙara tunin shekara 4 a Najeriya gyaran da ya dauko Allah ba da iko a gyara kasar nan dan arzikin Annabi Muhammadu muna ta roƙon Allah muke roƙo yadda ya bashi ya ƙara masa shekara 4 kuma abin da yake damun Najeriya muna roƙon Allah ya yaye mana Allah ka yaye mana wannan bala'i na Najeriya kala Allah ka yaye mana shi Alhaji Garba ina matsayin sallah mai rabkan kuma an ce gyara ya ce yana ji yana sani ba zai gyara ba ai saboda an san zai rabkanuwan ne ma aka tanadi gyaran aka ce da kabili da ba'adi kaga ai wani abu ne da Allah yake hutar da bayansa ko Kabiru amma idan aka ce gyara ya ce a bar shi haka fa a'a ai shi malam liman an uzuri in ma yace shi bai rabkanuwa ba bai tuna ba sai kai sallama ka in yi sallama yayi sallar ku tayi ai ba bukatar shi sallar gaba ɗaya ba Allah ne yake karba ba Allah ake sallata ba Kabiru yan bawa ya mafarkin sarwata yana nufin zai samu kenan an san ta yake yi duk abin da kake so sai kai mafarki da shi baka ga wannan hawa jaki ba sai mafarki ya ganya kan jaki Kabiru makawan da yace ka bashi aran madubi me zaka faɗa masa in kai ne to a cin mutunci ne makawo ce aran madubi sai ka ce da wannan idan zaka gani Garba Kore ya ce masu kuri da kirari a cikin gari cikin fahari ya kamata dai a yi hakuri domin hadari da garari na faduwa zaɓe dole ta riga ta faru tunda yan sabuwar tafiya sun tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba yana mai cewa da ikon Allah shugaba Tinubu sai dai a jira a tara a gaba amma dai babu shakka yana kan layin nasara a zaben da ke tafe muna ta roƙon Allah ya ƙara Tinubu shekara 4 a Najeriya gyaran da ya dauko Allah ba da iko a gyara kasar nan dan arzikin Annabi Muhammadu muna ta roƙon Allah muke roƙo yadda ya bashi ya ƙara masa shekara 4 kuma abin da yake damun Najeriya muna roƙon Allah ya yaye mana Allah ka yaye mana wannan bala'i na Najeriya kala Allah ka yaye mana shi Alhaji Garba ina matsayin sallah mai rabkan kuma an ce gyara ya ce yana ji yana sani ba zai gyara ba ai saboda an san zai rabkanuwan ne ma aka tanadi gyaran aka ce da kabili da ba'adi kaga ai wani abu ne da Allah yake hutar da bayansa ko Kabiru amma idan aka ce gyara ya ce a bar shi haka fa a'a ai shi malam liman an uzuri in ma yace shi bai rabkanuwa ba bai tuna ba sai kai sallama ka in yi sallama yayi sallar ku tayi ai ba bukatar shi sallar gaba ɗaya ba Allah ne yake karba ba Allah ake sallata ba Kabiru Alhaji Garba ana tafiya mota birki ya shanye a gangara kai kana kallon cewa a cigaba da tafiya a haka to ya zaka dakata tunda ba birki ko ba za ta tsaya ba ya don ka ga ba da hawara ma za a tsaya ne ka mace an rasa birki kuma ga uwar gangara ko? To amma ne bayan wani daga yake takama da shi da cewa a ƙara masa shekara 4. Fatan alkhairi iya tulumbu da Najeriya. Me laifi? Ai fata ne. Fata yayi Allah iya yarda. Shi ne magana kawai. Za ka iya gaya min wasu abubuwa guda 4 da ya kamata a ƙara mai shekara 4? To ce aka yi Najeriya ma ba za ta kawo yanzu ba ko? A baya. Najeriya ma a bace akai masana ne suka dinga kiyasi irin wannan masu zancen kaji din na irin abin da naga dama in shata faɗa ko masu bugun ƙasa na kausa da bayara kenan yawo suka ce to duka alamu ƙasa ma Najeriya nan da shekara ɗaya za ta ruguje tun kafin zaɓe kuma ta kawo yanzu an shekara 3 ta ruguje ba tun ba bai kokari ba ɗaya kenan. Iya wannan ya isa ba sai ka ɗauko ka daɗa ba ai daman mulki in ka karɓe shi ka karɓi tashin hankali kuma duk wanda yake sa rai da mulkin ka ne zai mar alfarma to shi ma yana cikin tashin hankali. Dan makaho ya ce zai sayi tabarau neman ƙarin duhu ko haske wanne ne a ciki. An yi sai ai ba sa da zai yi zai je garin da ba san makaho ba da shi sai ita barazana. Duk wanda ya gani zai dinga sannu mai gida yana miƙa mar hannu. In ya ji karɓa kuma ya ce wannan ya wulakanta da duk ba sani ba ya yi barazana ya bulle. Kabiru. Kana kallon cewa barazana za ku yi 'yan Najeriya su ƙara ara muku shekara 4 kenan? Magana kai akan makaho. Me na barazana? Barazana 'yan Najeriya ba su suke mana barazana ba? To 'yan Najeriya an ce suna da idanu ba za su ƙara yadda a jefa su a rami ba a yi. An wa Babangida wannan yana shugaban ƙasar soja. An wa Sani Abacha yana shugaban ƙasar soja. An wa Babangida yana shugaban ƙasar 'yan siyasa. An wa kowa an wa Buhari an wa Jonathan. Nan ba me yasa ba za a yi bar ba? Najeriya ku zaɓa abin da kuke so Kabiru. Alhaji Garba me yasa wanda bai san hanya ba ya fi kowa saurin bayar da umarni idan ana tafiya? Jagora ne shi,
amma bai san hanya ba tawaga ce da shi to kuma umarni aka ga jagora ne yake bada umarni ko ba haka bane. Yanzu in ka da Tinubu ya gaya maka hanyoyin da suke dawakin tofa lungu da sako. Aka ga in ya zo a matsayinsa na shugaba ya ce da kai jama'a ku zo ku taso ku to sai ya ce Kabiru mu nuna mana hanya bai laifi ba ai ba gazawa ba. Alhaji Garba babban abin tausayi jam'iyyar APC tana cikin matsala. APC to. Domin a wannan rana an je tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i yana ambata babban taron da jam'iyyar ADC za ta gudanar a zaman kotun da aka gurfanar da shi fa. Ai da ita yake kwana da ita yake tashi. Ita ce a zuciyarsa. Kuma dan Allah dan annabi idan mutum ya ci dambu da mai ya koshi bai sha ruwa ba ya kwanta ba mafarki zai yana ta shan ruwa ba Kabiru kaga su waɗannan mutane kai musu uzuri ba sa cikin hayyacinsu yan Rufa'i addu'ar da zamu yi Allah ya fitar shi daga halin da yake ciki ko ba haka bane Alhaji Garba kaji dan kishin ƙasa yana fama da azabar da aka jefa shi amma kaji neman mafita yake wa Najeriya to Najeriya ai wayo uku ne da mu akwai dan kishin ƙasa akwai dan kishin tuwo akwai dan kishin addini kuma kowanne da kishin wannan abin zai yi arziki da kishin abin zai cuci jama'a ai kasa muna jin tausayin ƴan kasa a ba su kasa a karbe kasa da sun karba kuma sai su mana azaba da tafi ta jiya haka aka yi ana mana barkono ina jin ka Kabiru idan bawa ya mafarkin sarauta yana nufin zai samu kenan an san ta yake yi duk abin da kake so sai kai mafarki da shi baka ga wannan hawa jaki ba sai mafarki ya ganya kan jaki Kabiru ai kaga abin da yake ranka da shi zaka kwanta da shi zaka tashi Alhaji Garba kana tsammana irin wannan tsarin Najeriya da kuke so ku ƙara dafe ta kun shirya mata kuwa da gaskiyan gaskiya hannun mu take kuma mu muke mulkata zaton mun shirya mata ma ai da shirin mu ne ma yake bamu da ba mu zo ba ta harfa da manja kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru shi ko ka kuturu ko bai iya dama fara ba zai iya zubarwa ko ba komai in bai iya dama fara ko ya fa dungoye da ke kwarya ta zube uban kowa ya rasa da ma da Nasir El-Rufa'in ya dan ƙara yin magana duka dai a wannan rana ya ce me ya roƙi a soya masa alƙali domin ya fahimci cewa ba lallai a yi masa adalci ba a wannan shari'a to ya zai yi ne an dogarwa shi wuta ne Kabiru ba dan abin sa ba ma da bai ci a canza bar ba sai a kai shi gun wannan yafi wannan zafi dan Najeriya ai ya san gaskiya kai dai ka bar magana koram dan Najeriya ya ba Allah ka zauna lafiya zancen ka ce kana faɗa da sarki zaka kwace rawanin sarki ga takwabi ga fada ai kai ganganci Kabiru a da Garba kura cewa kare nasiha na cewa ya bata ake da barna ba kyau me ake so a nuna mutane ne to ina jin uwarta sai ta mutu ta samu shiriya tunda kaga uwarta aikin ta kenan ta kashe kura ta kashe wancan ta cinye wancan shegiya to kuma da ta mutu ina jin haki ne cinye uwar to kuma ta ga kare ya dau hanya ta ce ka bari da za ta gaya ma gaskiya ta ce uwa ta haka ta yi ta mutu a nan da aka ce kwankwasa Madugu to Madugu ban shugabannin ADC na Kano yayi adalci Allah sarki domin kaso 80 aka bashi amma ya ce a rage a ba saura a bar shi da 60 Allah sarki to Kabiru na'am waɗannan ne fa na masu tsuntuwa ya ne fa da masu tsuntuwa wai wasu ne wai irin abin nan na magana jari muna tafiya sai na ce na tsinci miliyan 1 naira 100 zan baka har ta kai mu da dambe wani zo ya tarar da mu yace me kuke faɗa yace akan miliyan 1 ne a'a to miliyan 1 da aka yaya yace wallahi tafiya muke yace in muka tsinta 100 zai ban yi kuma nace ban yadda ba muka fara faɗa yace au ina miliyan 1 suka ce ai zancen tsintuwa ake yi to abin dariya in ji baba yace to yara Allah ya yi muku kuruciya sai yaro na ba duniya almara yanzu ban da abin kwankwaso ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta fashe kai da ake cewa jam'iyyar nan babu kana na karɓi kaso kaza a wani garin ka karɓi kasan ka bar kaso ka tafi gurin kaso ya kare baka sani ba Allah dai ya shirya mana jama'a Alhaji Garba da gaske ana dukan biri a gaban al'umma ko me yasa to ai ta adin tsiya gare ya ci masarar idi ya ci ta sale ya ci ta Ibrahim ya ci ta Garbati kuma ya fado har jama'a da Garba da idi da sale kowa da ubangi ta canza to ya biri zai tsira Kabiru ai mun dinga dukan tsula kenan sai ya da mana da masarar mu ka kuma zai iya dade ko zai iya duka za a yi masa ba mu da dan jihar Sokoto shi ma ya ce babu shakka ya zargi gwamnatin Tinubu da jefa Najeriya cikin kunci da rashin tsaro an buwa haka yace ya zargi gwamnatin Tinubu Allah sarki ya yi da na baya ai kaga wai ba za ta ta yi auren ɗauki sanda kana ji na jin ka na baba da ta yi auren ɗauki sanda babban ɗanta ya toke a zauri na fallaɓe sabon miji yi zo ya girɗa mai itace ya fita a guje to waye da ke shi ango ya zo an duka ba a sani ba can sai ya duba amarya ya ce amarya abin nan naki da sanin ki dukan nan da aka yi min da sanin ki ni yanzu kin gani ke kika ce in dinga zuwa gidan nan aure ki taimaka miki to ana nema a kan ni gaskiya na tafi ba zan dawo ba sai dai ke ki zo
Ka gane? Na'am. To, aka shirya ita za ta da ta tafi shi ma babban ɗaya sake bin ta can. Ilabe tana salama ango ya fito ya rabka ango sanda ya fita a guji. Da ya dawo. To fa. Ya ce to ake ina jin aljani na aura. Na sake ki. Saboda na lura cewa duk inda na biki sanda zan sha. Wannan aure na hakurin shi. Kaga yaro. Yaro ya taya ubansa kishi. Ka san ana taya na lahira kishi yayi Kabiru ko? Rayuwa kenan. To mu muka ce duniya yadda muka ganta za mu bi ta yadda muka ganta gwargwado. To amma da Garba makawan da yace ka bashi aran madubi. Me za ka faɗa masa in kai ne? Bakar magana ya gaya ma kai ma sai ka gaya masa sai ka ce da wannan idon zai gani. To ai cin mutunci ne maka wuce a ramin mu dubi sai ka ce da wannan idon za ka gani. Kawai. Ya yi ɗaya yi maka ɗaya kai masa ɗaya Kabiru a zauna lafiya. To tambaya aka turo Alhaji Garba. To bismillah Kabiru. Aka ce me yasa Baba Ganduje ya dage a bawa Garo matsayin mataimakin gwamna na Abba? Ya san halinsa ne, ai ya ba shi amana ya rike. Kuma dan da ka zauna da shi ba shine ɗanka ba? Kabiru, ai dan da yi biyayya shine ɗa. Murtala ai ya yi biyayya an gani. Wannan alamari ne da ya sa Aka ce dai sauran mutanen ba ƴaƴansa bane musamman ma dan mutanen bacci. To ko ƴaƴansa yake ya kai wannan ya haifa kaga tsoho ka bar shi ka bar tsoho ya adalci duk abin da Ganduje zai sha san abin da za a faɗa haka annabi yayi ba komai. Wai aka ce idan za a raba gadon gida kuma za a bar gadon gida ga amana babban ɗa ko ɗan autawa ya kamata a bawa. To gado dai ai sai mai gidan ya mutu ake raba tunda ba ruwan uba yana lahira yadda aka ga dama a yi bayan ya mutu su da Allah. Amma tunda ina nan da ransa ba gado ake rabo ba ai ya bada shawara shi ko? To yanzu ina makomar Rabi Suleiman Baccin kenan. A to dawa yi shi a hannun me yake ko a hannun wa? Allah yi mutum ya raya shi ta abin da yake so ka dinga zaton makomarsa ya kuma ga masa fatan alkhairi ba tunda za a tura sunan majalisa. Shiwa. Shi dan Baccin. To ai na fi son Murtala da shi. Kai na baba. A na fa kaunan Murtala. Tambayar nan fa ba fa so ake ba ka dinga. Alhaji Garba idan an turo sako na masoya ban karanta ba ina matsayi na a gurin su. Ba ka da laifi duk mai tambayar na ba shi amsa to sai ya kyale ni kuma ko? Amma ya ce na fatan na sai samu shi ma. Ba laifi ai kura ma tana raka ɗanta kiwo ko? Kaga dai iya abin tsiyaye na ta duk wanda ya ganta gudu zai yi ta cinye mai yaya. To amma kaga sai ta ce mu je in tare maka mutunci sai ta kai dan wani kuma ta rana nata. To me za a rike saboda lokaci? To muna fatan alkhairi ga kowa. Allah ka tsare mana Najeriya, Allah ka bai tunumbi Najeriya, Allah ka shirya mana kasar mu ka kauda ta'addanci a Najeriya.